abubuwan da ya kamata a ce kun sani kafin ku mutu. Ko kun san lokacin da bishiyar tufa wato apple take budurwantakanta shi lokacin da ta kai shekara 50 ko sama? Ko kun san idon jimina wato ostrich ya fi kwakwalwan shi girma? Ko kun san wanda ya fara samar da inji mai aiki da man diesel wato Rudolf Diesel ya kashe kanshi a 1913 saboda tunanin injin ɗin da ya kirkira ba zai yi aiki ba? Ko kun san Abraham Lincoln, Walt Disney, Bill Gates, Mark Zuckerberg, Henry Ford, Thomas Edison da kuma Steve Jobs dukansu ba su da kwalin gama kwaleji? Ko kun san katin ciran kuɗi na farko da aka fara kirkira an kirkire shi ne saboda wani mutumin da ya kamata a ce shi ya biya kuɗin abinci sai kuma ya manta lalitar shi a gida? Ko kun san rugugin tsawa da haske guda ɗaya ya isa ya samar wa gidanku wutar lantarki har na tsawon mako 2? Ko kun san digon hasken da kuke gani a gaban ku wani lokaci wanda za ku ga yana tashi sama ba komai bane face white blood cells naku? Rashin sanin sunan white blood cells da Hausa yasa zan ba ku dama ku yi comment a comment box. Mu haɗu da ku a na gaba.